فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. Ubangiji ta'ala ce wa idza darabtum fil ardi idan kun yi tafiya a bayan ƙasa falaysa alaikum junahun babu laifi a gare ku an taqasuru min salati ku takaita salloli masu raka'a hudu ku yi su raka'a biyu shine ku yi kasarun sallan ku in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru idan kun ji tsoron kafurai da su fitine ku wato da dalilin tafiya da kuke na yaƙi in za ku cika sallah akwai matsala saboda cikin tsoro kuke sallah innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina lalle kafirai sun kasance makiya ne a gare ku masu bayyanar da adawa an rage muku sallah mai raka'a hudu ku yi ta raka'a biyu. Wannan ayar ita ne ta shar'anta sallan kasar dur sallah mai raka'a hudu sai a mai da ita raka'a biyu idan kana halin tafiya sallan azhar sallan la'asar sallan isha kuma zance mafi inganci sunna ce wato ba kokari bane ka ce kai ni bari ne hudun ai zan iya yin hudun ma a'a biyun ake bukata biyun sun fi lada akan me akan hudun shi yasa manzo sama Amina yayi raka'a biyu da aka je aikin haji Abubakar biyu Umar biyu sayyidina Uthman da yazo sai raka'a hudu sai cika sallah a zaman mai na kwanakin karshen sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wallahi raka'a biyu da muka yi da manzon Allah sassama sun fi alkhairi akan wannan raka'a hudu da Usman ya mana sai aka ce masa to me yasa kai baka yi magana ba da kaga aka zarce hudu za ka yi magana mana sai ce alkhilafu sharrun yace ai sabani sharri ne idan nayi magana abun ya zama sabani a cikin al'umma ma'ana ya halatta ka cika shi yasa sai na Usman ya cika don ya nuna ba wajibi bane amma ayi kasaro ayi raka'a biyu shine yafi akan a cika to haka nan kuma sallan tafiya duk inda zaka je kai raka'a biyu shi yafi akan ka cika kai raka'a hudu ba kokari bane sabanin azumi shi kuma azumi kai azumi shi yafi in dai ba tafiyan wahalanta ya kai wahala ba shi yafi akan ka sha wato in zaka je zaka tafiya daga nan zuwa Kano kuma zaka iya yin azumi to kai azumi shi yafi akan ka sha amma idan tafiyan tana da wahala har ka galabaita to nan kuma ka sha din daga baya ka biya shi yafi alkhairi saboda ubangiji ta'ala baka dama ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra duk wanda ba da lafiya ko yana halin tafiya to ya sha din shi yafi ko manzo sama yayi azumi a halin tafiya kuma ya sha sannan ya zo ya samu wani an lullube shi ana masa fifita a ramadan ya ce yaya aka ce ai azumi yake ne ya shiga wani hali manzo sama ya ce laysa min albirri siyamu fi safar ba daga cikin da'a ka yi azumi a halin tafiya in dai tafiyan tana da wahala za ka shiga kunci so da haka sai ka sha amma idan ba za ka shiga kunci ba to ka yi raka'a biyun shi yafi saboda inna Allah yuhibbu an yu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu Allah yana so in yi rungume ka yi haka nan in yace dole ka cika kuma dole ka cika yana son hakan ne saboda haka rungume din ka dauki rungume shine yafi akan ka tsanantawa wato ainihin kanka da haka kasaru kenan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma lokacin da ka zo yin wato sallan kasarun a lokacin ne za ka yi niyan kasaru ba wai daga gida ake dauko niyan kasaru yadda wasu suke fahimta ba idan an tsaya za a yi sallah in ka ga dama ka yi niyan cika sallah sai ka cika musamman in ka samu jam'i masu cikawa in ka ga dama kuma ka yi niyan kasaru sai ka yi sallan kasarunka amma maganar da ake cewa mai kasaru zai fara yin kasaru daga bayan gari ana nufin idan tafiya ta kama shi yana cikin gari bai zai yi kasaru ba har sai in ya fita bayan gari ne zai fara kasarunsa saboda manzo sama da tafiya ta kama shi zai tafi umra ai yayi sallan azhar a masallacin sa na Madina raka'a hudu ne amma da yazo wato ainihin masallacin Zulhulaifa kuma sai raka'a biyu al'asar ta kama shi sai raka'a biyu sallar tafiya ta aikin haji kamar yadda Abdullah bin Umar yace sallar zuhra bil madinati arba'an wal asr raka'atayn bi Zulhulaifa kaga kenan baka iya yin fara kasaru a cikin gari don tafiyan ka bata kankama ba sai ka fita bayan gari to wannan karatun ne ko wasu malamai suke fahimta wai ai zaka dauki niyan kasaru a bayan gari sai ka je malam kun tsaya a wani gari za a yi sallah kuna kasaru sai kaga wani ya tashi wai yana cika sallah shi kuma
in ya gama ka tambaye shi ya ba kai kasar wa sai ce wallahi na manta ban dauko niyya ba a bayan gari. Kaga rashin fahimta ne wannan. Wace ba kana daukan niyya a bayan gari a lokacin da kake sallan sai ka kudurta a zuciyanka za ka yi kasaru, in kuma cikawa za ka yi sai ka kudurta za ka cika sallah, shikenan ta zama cikawa. Amma a cikin gari kafin ka fita ba za ka fara kasaru ba don tafiya ba ta kama kama. Wato lokacin da za ka yi sallah shine a bayan gari, in ta kama ka sai ka yi niyyar kasaru. To nan ubangiji ta ce wa idza darabtum fil ardi, nace idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa. Nan an ce darabtum kuka yi duka a bayan ƙasa saboda matafi yana dukan ƙasa da abin nan da tafin kafansa da kafafuwansa. To dukan tafiyan kawai sai aka ce dukan ƙasa kawai, amma tafiya ake nufi. Kamar yadda ubangiji ta faɗa cikin suratul muzammil yace wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Wasu suna tafiya bayan ƙasa suna neman falalan Allah. Yadribuna fil ardi ay yusafiruna fil ard, suna tafiya a bayan ƙasa. Sannan kuma ubangiji ta'ala ya ce babu laifi in kun yi tafiyan ku kasaru, sai kuma yace in khiftum an yaftinakum alladhina kafar, in kun ji tsoron kafirai za su fitine ku. To in ba su fitine ku ba bara ku yi kasaru ba, kamar irin tafiye-tafiye da muke yanzu na kasuwanci da na zumunci. Ai kaga ba ka tsoron kafiri a hanya zai fitine ka ko zai sare ka ko za ka haɗu da shi ya tare ka ya ce zai sare wuyanka, duka babu wannan. To kuma za a yi kasaru ko ba za a yi ba? Don ubangiji ta ana ya ce in kun ji tsoron kafurai, to in ba ku ji tsoron su ba ko ba ku ji tsoron su ba za ku yi kasar, saboda wannan kharaja makharajal ghalib ne la mafhuma lahu. Wato galibin tafiye-tafiyen sahabbai tafiye-tafiye ne na yaki. Shi yasa aka ce in kafurai suka ji, in kun ji tsoron fitinan kafurai, to amma ba lalle sai tafiyan yaki za a yi kasar ba lalle sai ka ji tsoron kafuri ba, ko da tafiya ne ta neman kuɗi ko na aikin haji ko na zumunci ko na ziyara ko yawon shakatawa, duka za ka iya yin kasarunka. Shari'a bata wato ainihin hana ka ba, saboda wannan ayan ba ta da mafhumi, saboda ta fita ne makarajar galibi, mafita na galibi. Suna da yawa irin waɗannan. Ban faɗin Allah ta'ala a cikin suratul ma'ida yace wala tukrihu fatayatikum alal bighai in aradna tahassunan, kar ku tilasta wa bayin ku yin zina in suna son su kame. To in ba sa son su kame ba, za ku tilasta musu yin zina? Kaga ba haka bane, saboda galibi suna son su kame ne, ku kuma sai ku ce sai sun yi zina. Sai Allah ta'ala ce kar ku tilasta musu yin zina in suna son su kame, amma ko ba sa son kamewa ma ba a yadda ku sa su yi zina ba, saboda wancan kuma galibi suna son kamewa ne kuke tilasta musu. Saboda haka nan faɗin ubangiji ta'ala cikin wannan suratul nisa, a wajen matan da aka haramta ka aura yace wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, an haramta muku agololinku, wato ƴaƴan matanku da suke cikin renonku. Ka auri mace sai ta zo da ɗa gidanka, kaga ta zama a ƙarƙashin renonka, aka ce haramun ne ka auri wannan matan. To kuma idan ƴar bata zo da ita ba fa, kamar ka auri matan ita ko bata zo da ƴar ba, ya halatta ka aura? Nan ma bai halatta ba. Amma da aka ce agololinku da suke karkashin renonku, saboda galibi idan ka auri bazawara in tana da yarinya za ta taho da yarinya, in ba yanzu da mutane ba sa son nauyi ba, yanzu ka zai da nemi inda za a makala ta wajen kakannin ta galibi, in ba haka ma sai a rasa mai aurenta, musamman suna da yawa. To amma galibi da suna zuwa da agololi, yanzu ma ana samu. To shi yasa aka ce agololinku, 'ya'yan matanku da suke karkashin renonku a gidajenku, kar ku aure su. To ba wannan ba, ko da ma waɗanda ba sa ƙarƙashin renonku suna wasu gidajen daban, to bai halatta ku aure su ba, don shi ma wannan an faɗe shi ne a matsayin wato galibi. Hadisi ya inganta a cikin sahih muslim, ya'la bin umayya yace wa sayyidina umar, ubangiji ta'ala ya ce laisa alaikum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Allah ta'ala ya ce ba laifi ku yi kasaru idan kun ji tsoron kafirai. Sai ce faƙat aminan nasu, to yanzu mutane sun aminta, yanzu akwai security, akwai tsaro, ba ma tsoron kafirai, to yaya kuma muke kasaru? Sai na Umar ya ce masa ajibtu mimma ajibta minhu fa sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qala sadaqatun tasaddaqa Allah biha alaikum faqabalu sadaqatahu. Yace wallahi ni ma nayi mamakin da kai nan, ta ya Allah ta'ala ya ce in kun ji tsoron kafirai, kuma gashi yanzu ba ma tsoron kafirai kuma muna kasaru. Yace nayi wannan mamakin, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yace ai sadaka ne Allah ya baku, ku karbi sadaka, kasarun nan sadaka ne, to da haka ku karbi sadakan Allah. Kawai in kai tafiya kowace iri ne,
ka je kai kasarun ka. Duk malamai sun yi ijma'i akan wannan, ba wai sai tafiya ta wato yaƙi ko ta jihadi ba. Hadisi ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha wanda Imam Bukhari ya rawaito. tace awwalu ma furidati salatu raka'ataini thumma hajara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa furidat arba'an wa uqirrat salatu safari ala al-awwal. Tace farkon lokacin da aka farlanta sallah raka'a biyu ne a Makka. Ai ka san sallah tun hijira, ai tun bi'isa ba hijira ba, an aiko manzo sama da shekara 10 ya Isra'i da Miraji ya karbo salloli guda 5 din nan. To shekara 3 da aka yi a Makka ana yin su raka'a biyu kowace sallah. To sai da ya hijira koma Madina, to sai aka ƙara raka'a biyu. In a zaman gida kake za ka yi raka'a 4, in kuma a halin tafiya kuma za ka yi raka'a 2. To sai a riwayan Imam Ahmad sai Aisha ta ce illal maghriba fa innaha witrun nahari wa illa subha fa innaha tutawwalu fiha alqira'a. Sai dai sallan magariba ita raka'a 3 ne, ba a mata kasaru saboda witrin sallan yini ne. Sai kuma sallan asuba ita ma ba a mata kasaru, ba a rage ta kai raka'a 1 saboda ana tsawaita wato ainihin kira'anta. Ita kuma a raka'a 2, wato ita ba a kara ta ba kai ta zama raka'a 4 saboda ana tsawaita kira'a, sai yasa ta zama raka'a 2 ko a halin tafiya ko a halin wato ainihin zaman gida. To sannan bayan nan mas'ala, shin kasaru tana da iyakan tafiya? Sai ya kai kilomita kaza za ka yi kasaru? Sannan yana da adadin kwanaki, sai in iya kwana kaza ne za ka yi kasaru? Zance mafi inganci bai da iyakan tafiya kuma bai da iyakan kwanaki, amma kuma dole tafiyan ta zama sunanta bulaguro a safar, wanda laraba suke ce mata safar, wanda a al'ada za a ce wane ya yi tafiya. Idan aka zo gidanka ina wane za a ce ya yi tafiya, to wannan tafiyan ta kai mata ta kai kasarunta ko da ba ta kai kilomita 80 ba, don wasu malamai sun ce sai kilomita 89 shine mil 40, burudi 4, farsaki 12. To amma zance mafi inganci duk hadisan da suka zo suka iyakance iya ga tsawon tafiya kafin a yi kasaru ba su inganta ba, kuma ba a samu daga manzon sama ya yi wata tafiya bai yi kasaru ba, ballantana a ce to ai abin nan akwai tafiyan da ya gajeruwa bai yi kasaru ba. Amma dai dole ta zama sunanta tafiya, don Allah ta ce wa idza daraftum fil ardi, in kun yi tafiya. Kenan da a daga nan Jimaita zaka je Gire ba za ka yi kasaru ba, za ka je Ngurore ba za ka yi kasaru ba, don an tambaya an ce ina wane yake za a ce ya je Gire ne ko ya je kasaru, abin da ya je Ngurore. Amma ina za ka yi tafiya zuwa Gombe, idan an tambaya ina za a ce ya yi tafiya zuwa Gombe, za a iya cewa ya yi tafiya ma kawai, saboda me, saboda ni abin da nisan gari, ko ya je Ganye ko ya je Jada ko Mayo Belwa, duka irin wannan sunayen su tafiya, ya yi tafiya. So duk tafiyan da al'ada tafiya ne za ka yi kasaru. Sannan haka nan kwanaki, babu wani adadin kwanaki, in dai sunanka a can bako matafiyi to za ka yi kasaru. Wasu sun ce iya kwana 3 kawai, saboda manzon sama umra kwana 3 yayi, to kuma da aikin haji kuma sai kwana 4 a Makka yana kasaru, yayi 4 kuma a abun nan a tsakanin Muzdalifa da Mina yana kasaru. Ka kwana 8 kenan, to kaga ya rushe kwana 3. Wasu ka ce kwana 4, sai ka ce a ai ya je Taboka yayi kwana 20 yana kasaru, kwana 20. Kai Makkan ma yayi kwana 19 yana kasaru, kamar yadda ya tabbata a hadisai waɗanda suke wato ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko hadisin Bukhari daga Abdullah bin Abbas yace aqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Makkah yaqsuru as-salata 19 yawman. Manzon sama ya zauna a Makka yana kasaru kwana 19. To kaga wanda yace kwana 4 ko kwana 3 kam tun daga nan an dale shi kenan. Sannan haka na hadisi ya tabbata a sunan na Abi Dawud ingantacce daga Jabir bin Abdullah yace aqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Tabuka 20 yawman yaqsuru as-salah. Manzon sama ya zauna a Tabuka kwana 20 yana kasaru, kwana 20. To kaga a sai zaka iya kwana 20 ko wata ma, in dai sunan ka matafi zaka iya zuwa aikin haji har ka dawo kana kasaru, don manzon sama da yaje aikin haji har ya dawo kasaru yake, da yaje yaki Tabuka har ya dawo sati 3 yana kasaru. Kaga inda a ce iya kwana 3 ne da sai dakatar, ko kwana 4 ne sai dakatar. To in dai sunan ka matafi za ka yi kasaru, amma fa in ka je zaman garin ba za ka yi ba. Kamar a ce ka je cirani ne neman kuɗi, in an tambaya a gida za a ce ka yi tafiya ne, za a ce yana can Kano yana cirani ko yana gari kaza,
ko kuma ka je makaranta za ka yi wata hudu, za ka yi semester guda a makarantan, idan ka zo ba za ka yi kasaru ba. Idan an tambaya za a ce yana makaranta a gari kaza, ba za a ce wani ya yi tafiya ba, don duk wanda aka ce ina wani aka ce ya yi tafiya yana tamanin dawowansa nan kusa ne. To ka je gari kana karatuwar an baka ID card a matsayin kai dan wannan wurin ne, kaga maganan kai kasaru bata taso ba. Kuma matafi shi yake kasaru, kai matafi ne? Kai ba matafi bane, sunan ka mazaunin wannan gari, sunan ka muqim. Saboda haka fatawan cewa wai ɗalibai za su iya zuwa jami'a su yi kasaru, shekara 4 kana karatu a jami'a ce kana kasaru, a wannan fatawan ba ita ne tafi inganci ba. Wanda tafi inganci shine ba za ka yi kasaru. Kuma har yanzu na akwai ɗaliban da suke yin kasaru a halin zaman su na makaranta a wa'annan shekaru guda 4. So sunanka ba matafi ba, ta ya za ka yi kasaru? Sannan haka nan ya halatta ga matafi ya haɗa salloli guda biyu wanda lokutan su suke haduwa, ya haɗa azhar da la'asar, ya haɗa magariba da isha. Saboda azhar da la'asar lokacin su na iya haduwa, su je su jira su yi ta tafiya sai rana ta faɗi suke wucewa. Magariba da isha lokacin su na haduwa sai alfijir ya fito sannan suke faduwa. To amma kaga ba za ka haɗa asuba da azhar ba, ba za ka haɗa isha da asuba ba kuma don lokutan su ba sa, ba za ka haɗa la'asar da magariba ba don lokutan su ba sa haduwa, kuma ba a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Amma wayannan salloli magariba da isha da azhar da la'asar kana iya haɗa su, in dai za ka yi kasaru to ya halatta ka haɗa su, kuma sawa'un a halin tafiya akan hanya ko kuma in ka sauka a garin da kake. A halin tafiya shine baka isa garin da zaka je ba, wannan duk malamai sun ittifaqi zaka iya haɗa sallah biyu, azhar da la'asar da magariba da isha. A halin kana zaune shine nazil, wasu malamai suka ce in ka sauka a garin sai dai kai kasaru, amma ba za ka haɗa sallah biyu ba. Wasu suka ce a tunda za ka yi kasaru za ka iya haɗa sallah guda biyu, kuma wannan magana ita tafi inganci saboda hadisi ingantacce na Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu yace kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi ghazwati tabuka fa kana yusalli az-zuhra wal asra jami'an wal maghriba wal isha'a jami'an, rawahu Muslim. Hadisi Imam Muslim. Jabir abun nan Mu'az bin Jabal yace manzon sama ya zauna a garin Tabuka lokacin da ya je yaki, yana hada sallan azhar da la'asar kuma yana hada magariba da isha. A sai matafi ya halatta ya hada ko akan hanya ko idan ya sauka garin da ya je din kafin ya dawo, matukar yana kasaru to kuma zai iya hada salloli guda biyu. Sai dai idan ka samu jam'i to ka bi jam'in yafi akan kai sallan kasaru kai kadai, kuma ka bi jam'i yafi akan ka hada salloli guda biyu, don rungume ne aka maka na hada sallah guda biyun, ba wai su kuma sunna bane hadawa. Ku fahimta, yin kasaru yafi lada akan cikawa, amma hada sallah guda biyu kuma ba wai yafi ka yi su daban-daban bane, yin su daban-daban yafi lada akan hada su guda biyu. Sai dai an maka rungume zaka iya hada guda biyu din, ko a halin tafiya ko in ka sauka a garin da ka je, matukar sunan ka matafi ne zaka dawo garin ku. Dan takaita a nan maganar kasar yana da tsawo saboda tafsiri muke yi. Sai Allah ta'ala ya ce wa iza kunta fihi, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة فلا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. Ubangiji ta'ala ce wa idza kunta fihim, in ka kasance a cikin su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a halin yaƙi, fa aqamta lahumus salata, ka tsayar musu da sallah ka zama kai ne liman, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, a raba jama'an nan biyu, wasu jama'a daga cikinsu su kasance tare da kai suna sallah da kai,
wal ya'khudhu aslihatahum, amma su rike makamansu, kada su saki ya zama ba sa rike da makamansu, suna rike da makamansu suna sallah tare da kai a halin yaƙi ne. fa'iza sajadu, idan sun yi sujjada tare da kai, wato suka yi raka'a ɗaya da kai, falyakunu min wara'ikum, to su koma bayan ku su je su karbi abokanin gaban nan, su karbi abokanin su fuskanci abokanin gaban. wal ta'ti ta'ifatun ukhra, wasu jama'an daban kuma sai su zo, wanda ba lam yusallu, wanda ba su yi sallah ko raka'a ɗaya da kai ba, falyusallu ma'aka, sai su sallaci raka'a ɗaya tare da kai, sannan daga baya su cika raka'a ɗaya. wal ya'khudhu hizrahum, su ma su rike tsaron su wa aslihatahum, da makamansu. kasu ce a da su yi sallah za su tara makamansu a gefe, ina suna rike da makaman suna sallah. wayancan na tsare abokanin gaba, wayannan na sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. idan wannan sun yi raka'a ɗaya da manzon sama, su cika ta raka'a ɗaya sai su tafi su je su karbi wayancan su zo su karisa raka'a ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sallame su cika wato raka'a ɗayan su, sai a je kuma a kama gwabza yaki, ubangiji ta'ala ce waddal ladina kafaru, ai kafuran nan sun so law taghfuluna an aslihatikum, da za ku rabkana daga makamanku, ku aje makamanku kawai ku kama sallah, wa amti'atikum, da kayayyakinku, fayamiluna alaikum mailatan wahida, sai su karkata zuwa gare ku, su kawo muku hari kwaɗe kawai su gama da ku, suna kaffa suna kallon ku, ko za ku zo ku yi sujjada gaba ɗayan ku ba kwa tare da makamanku, kawai sai su zo su gama da ku gaba ɗaya. haka suka so, sai Allah ya shar'anta muku sallan tsoro ta yanda ba za ku rafkana ba. wala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, in kana bikum azan, idan akwai cuta tare da ku ko cutarwa tare da ku, min madari na ruwan sama, aw kuntum marda, ko kun kasance ba ku da lafiya, an tada'u aslihatakum, ku aje makaman ku din. idan mutum ruwa ya buge shi ba zai iya rike makaminsa ba, zai iya ajewa, ko kuma bai da lafiya zai iya ajewa, sai yan uwansa su rike nasu. wa ku zo hizrakum, ubangiji ta dace ku rike tsaronku, ku yi kaffa da kafirai, ku dinga kula, kar ku rafkana su zo su afka muku. inna allaha a'adda lil kafirina azaban muhina, tabbas ubangiji ta'ala ya tanadi azaba ta walakanci ga kafirai. wannan ayan kuma tana karantar da salatul khawfi, wato sallan tsoro, ita ce sallah a wajen yaƙi. ubangiji ta ce a kasa jama'an biyu, kada a zo a rafkana ana sallah kawai shikenan su kuma su yi amfani da wannan daman su afka musulmi su gama da su. lokacin da aka tafi sulhul hudaybiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki zai yi umra, ya tara sahabbansa suka fita mutum 1400. sai kafiran makka suka ji labari, suka ce ai da su zo su yaƙe mu ne, duk da an gaya musu ba yaƙin ba ne, amma suka ƙi su yadda. to a lokacin sai manzo Allah sallallahu da shi da sahabbansa suka sauke zango a bayan gari a Hudaybiya. su kuma kafiran nan suna ta zagayawa. Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, da shi da ɗan jama'ansa ya zago yana leƙa wani hali manzo Allah yake da sahabbansa. shikenan sai suka ga sun yi sallan azhar da ruku'u da sujjada gaba ɗayansu. shikenan sai ce kai, ai ga dama nan, yace ai wannan daman ne za mu yi amfani da ita mu gama da su. sai suka yi nadama ma me yasa ba su afka musu ba. sai yace ku kyale su, akwai wata sallah da take gaban su, sallar la'asar, ta fi musu 'ya'yansu ma muhimmanci. ku bari in an zo wannan sallan kawai mu fake su, mu je mu afka musu. shikenan kafin sallar la'asar sai Allah ya saukar da salatul khawfi, sallan tsoron nan. aka ce a kasa jama'an kashi biyu, wannan su rike makamai su fuskanci abokanen gaba, wannan ko su rike makaman su yi raka ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. an gama wayannan su zo su karbe su, to kaga wannan daman sai ta kubuce musu gaba daya. shi sababin saukar da wato ainihin salatul khawfi, sai ya zama ba su samu dama na wanda za su yaƙi wato ainihin musulmin ba. shi yasa Allah ta'ala ya ce sun so da a ce su muku ɗauki guda ɗaya, wa yamiluna alaikum mailatan wahidatan, kawai su gama da ku idan kun rafkana kuna cikin sujjada. to Allah ta'ala sai ya saukar da aya ta sallan tsoro, sai abun ya bada su ya zama bayan da suke tamani ba. to wannan sallah tana da surori da yawa, daga ciki akwai shi liman ya raba jama'a guda biyu, dukkaninsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su, ya raba jama'a guda biyu,
wannan jama'an su yi raka'a ɗaya tare da shi na farko, wayancan su je su fuskanci abokanin gaba. Idan sun yi raka'a ɗayan nan sai su cika ta raka'a ɗayan su, manzo sama yana tsaye yana ta kira su sallame sai su tafi su je su kama yaƙi su karɓo wayancan. Kaga sun riga liman sallama kenan, ko daga nan zaka gane sallan ta sha bamban da sallan da ka sani. Shikenan sai su karɓo wayancan su je su karɓi wayancan a yaƙi, wayannan sai su zo sai a yi raka'a ɗaya tare da su. Idan an yi raka'a ɗaya tare da su sai manzo sama sai ya sallame, idan ya sallame sai su cika ta raka'a ɗaya su ma su sallame sai a tafi a kama gwabza yaƙi, wanda ya inganta Bukhari da Muslim. Sura ta biyu irin wannan sallan za a yi raka'a ɗaya tare da wayannan mutane, su cika ta raka'a ɗayan su na farkon su sallame su tafi, sai kuma su ainihin wato su je su karbi abokanen gaban su. Manzo su ma yana tsaye, wayancan din sai su zo su karbi abokanen su kai su fuskanci abokanen gaba, sai wayancan su zo su yi sallah raka'a ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in manzo Allah ya gama to ba dai sallame ba, zai jira su sai sun cika ta raka'a ɗayan su sai ya sallame tare da su. Wannan ita ce sura ta uku. Ta biyu kai, sura ta uku irin wannan din ne, idan manzo su ma yayi raka'a ɗaya tare da wayannan mutanen na farko, wayancan suna yaƙi, in ana gama raka'a ɗayan ba za su ƙarisa raka'a ɗayan ba sai su tafi wajen yaƙin su je su karɓi abokanensu yaƙi, wayancan sai su zo manzo Allah sai sama ya raka'a ɗaya tare da su ya sallame su cika ta raka'a ɗayan su sallame, sai su je su karɓi wayancan kuma su dawo sai su ƙarisa raka'a ɗayan su sai su sallame. Bayan an kubza yaƙi an kubza a zo a kuma jona sallan a ƙara raka'a a ƙarisa raka'a ɗayan kuma sallan ta yi. Kaga sallan ta saba da irin sallan da ka sani. Sannan akwai wata suran kuma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya raka'a biyu tare da wa'annan. Idan ya raka'a biyu tare da su sai ya sallame, an yi abin nan kenan, ba ce kenan, an yi musu na farko an sallame gaba ɗaya sallan sai su tafi, to sai su je su karbi wayancan abokanen su yaƙi, wayancan din sai su zo sai a sake sabuwar sallah manzo sallallahu alaihi wasallam ya musulmanci a yi raka'a biyu a sallame tun da dama kasar suke yi. Kaga wannan ya zama kenan kowai ne an maimaita sallan ne kawai, manzo Allah ya yi jam'in sau biyu, wannan shi ma ya halatta. Akwai kuma ɗaya suran ita kuma idan abokanin gaban